Assalamu alaikum da barkamu sake karatu sabon shirin mu Mr. Prof TV. A yau shirin mu zai taɓo wato yadda zaka aza application a sama a wurin nan, a wajen notification, wajen wifi, data, bluetooth da kuma nan desktop, wajen da zaka aza apps a wurin nan, kuma apps ɗin ka shi suka yi aiki da su. Kafin dai mu je zuwa ga darasin mu, muna roƙon da idan kai sabon zuwa ne wannan tasha tamu mai albarka wato Mr. Prof TV, to ka daure ka mana subscribe sannan kuma da alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu. Mun gode. Wani application din yadda zaka same shi shine zaka je Google Play Store, ka rubuta Thai shortcut, sai ka yi installing din shi a wayarka, kuma za mu ajiye muku download link a description. Mun gode. Sai mu je zuwa ga darasin mu. Thai shortcut, sai ka taɓa application din. Bayan ka taɓa application din, zai kawo ma wuri kamar haka, sai ka taɓa plus din. Bayan ka taɓa plus din, sai ka taɓa general, sai ka ƙara taɓa ja shi ma again. To sai ka zo ka shiga app ga wuri na app inda aka rubuta app saman website, sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa shi, wato wani app kake son ka ajiye a saman nan. Na farko dai muna son mu ajiye GB WhatsApp ɗin mu. To GB WhatsApp ɗin ya icon ɗin kake son ya fito. To bari mu taɓa wannan babban, mun taɓe shi. To sai kai makin. Mun ba da permission kenan. Za mu ƙara ɗauko na application, sai ka danna plus again. Bayan ka danna plus, ka zo ka ƙara taɓa application. Bayan ka taɓa application, sai ka taɓa, za mu aza Instagram kuma, sai ka taɓa wannan da wannan da shi mai amfani. Bayan ka yi, za mu ƙara aza Facebook kuma, ga shi sai ka taɓa apps. Gashi sai mu ɗauko Facebook Lite, mun ɗauko shi ga wannan sai kala. Bayan ka haka, sai ka jawo saman nan. Bayan ka jawo sama gaba ɗaya, sai ka taɓa edit ga wani icon ɗin pencil na a sama, sai ka taɓa. Bayan ka taɓa icon ɗin, zai nuno ma gashin nearby shi ne 2 amps da kuma tile 1, tile 2, tile 3. Sai ka ɗauko tile 1, ka riƙe shi sannan ka jawo shi. Bayan ka jawo sai ka ajiye shi nan. Tile 2 ma ka ɗauko shi, ka riƙe shi ka jawo. Bayan ka riƙe ka jawo. Tile 3 shi ma ka ɗauko shi ka jawo. Bayan ka riƙe shi ma ka jawo. To ka gama aza tiles ɗin ka kenan. Sai ka jawo. Bayan ka jawo ga shi nan WhatsApp, Instagram, Facebook Live. Sai ka taɓa WhatsApp. Kaga mun taɓa WhatsApp, ga shi nan ya zo da mu. Ga shi nan ya zo da mu. Idan muka ce mu taɓa Instagram shi ma, ga shi nan shi ma mun taɓa ya zo da mu Instagram. Idan muka ce mu taɓa Facebook, shi ma ga shi nan ya zo da mu Facebook. Da wannan muke cewa mun zo ƙarshen darasin mu, wato na Thai shortcut, na yadda zaka aza application a saman notification, wato wajen kunna data da sauransu, wajen switch. To mun gode da Allah. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon namu mai albarka, bidiyon Mr. Prof TV, to ku daure ku yi mana subscribing, sa'annan ku yi liking, ku yi sharing domin wasu su ƙaru. Mun gode. Sa'annan wannan abun gaskiya yana taimakawa sosai, kamar shortcut ne ga bin gajeruwar hanya wajen zaɓa application. Da ka je sai ka ta jawo form, ka shiga ina ka ji ka biyo application, to gara kawai ka jawo sama ka taɓa application inda kake so.